Yawa kamar yadda kuke gani mun sake komowa a cikin wannan wasar da muka ɗauko, wadda wasar mai dogon zango zance, wacce AA Alhaji Rufai Bilgate ya saka. Mun yi gasa ta maza, yanzu kuma mun zo za mu yi ta mata. Yanzu haka za mu fara daga kan Momi Gombe. Momi Gombe mu je ke kawai ma da jimla dan Allah. yawa Momi Gombe, mun gana ki kokari sosai. Dan sai mu je sorry, kina da kaso 90 a cikin 100. Sai mu je akan Maryam Yahaya. Maryam Yahaya mu je zuwa. Yawa Maryam, ki kokari sosai, kina da kaso 85 a cikin 100. Sai mu je kan Khadija mai numfashi. Khadija mai numfashi mu je zuwa. Yawa Khadija mai numfashi, kin yi kokari sosai, kina da kaso a cikin 100.